Me ya janyo tashin farashin dabbobi yayin da babbar sallah ke karatowa a faɗin Najeriya? Bari mu yi duba ga lamarin. Sunana Amina Bello Abbas daga nan Premium News. A duk lokacin da sallah ta zo, mutane na kokawa da yadda dabbobi suke ƙara tsada, inda wasu mutane suka fara canza tunani akan yin layya duk da suna son su yi domin cika sunna. Yayin da wasu suke ganin cewa gara su yi 'yan kajin su tunda raguna sun yi kuɗi. To amma me kuke ganin ya janyo tsadar dabbobin? Bincike ya tabbatar da cewa tsadar dabbobin ya samo asali ne da tashin farashin man fetur a faɗin Najeriya da karyewar darajar kuɗin darajar kuɗin ƙasar wato naira da kuma yawan bukata wato demand. Bugu da ƙari, kayan abinci da dabbobin ke ci sun tashi fiye da kaso 30 cikin 100 idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata. Sannan kuma gabanin babbar sallah, gwamnatin sojin Nijar ta hana shigar da fitar da dabbobi zuwa wasu ƙasashe, ciki kuwa har da nan gida Najeriya, wanda hakan ya taka rawar gani wajen janyo tsadar dabbobi a Najeriya. Amma yaya farashin dabbobi suke a yankunan ku? Mu haɗu da ku a comment section. A yi sallah lafiya.